Ya za a ji mata ke? Wala ai sai ka fara da ni inda zai. Aisha. Me ba ni? Tun ɗazu nake tafiya ku da kuda ba sai yanzu. Wallahi wata yarka tsaniya ce ta tare ni. Sai yanzu muka samu muka. Ya kamar sarkin hatsani. Kamar kin sani fa. Mun yi saura kaɗan ma ya kashe wani. Gaskiya mun yi faɗa na dole kula ka tun da ba za ka daina yi. Haba Aisha na. Wannan ɗin ma kuskure aka samu amma na miki alƙawari insha Allah ba zan sake ba. To kai min alƙawari da za ka sake. Insha Allah. To amma fa idan aka taɓa min mukutar dina zan dawo ruwan tsandin kin yadda? To a dai haƙuri yanzu ga mutumiyar ka na dafa ma. Dala. A bace? To ba. Amma ai baki saka ba ko. To shikenan ni ko me kika dafa mu? Kai ka tambayi umma. Ban san me ta dafa. Ba su sami rabuwa. An ga ba, abin ka warke miki. Kaga. Kai. Sai duniya sai ya. Sai ku yi. Alhaji na ganka har yanzu kana zaune a gida bayan ka ce kuma kana da baki. Wallahi Hajiya ba zan fita bane, wani abu ne yake damu. Kamar me yake damun ka? Wai yaron nan har yanzu bai dawo daga makaranta ba, kuma na duba na ga lokacin tashi daga lacca yayi. Yaro ba jariri ba komai ba, kai ma ka san abin da ya tsaye shi. Sabuwar mota fa ka sai mai ko ka manta ne. Yanzu haka yana can shi da abokai. Ka za ka yi tunanin wai bai dawo da wuri ba? Hajiya, ni yanzu wato na yi da na sani. Da na bar shi ma yake yin karatu a nan ƙasa. Allah da na san haka ne ma ƙasar waje zai tafi ya je. Ƙasar waje kuma? To ai ni ko ba zan ji daɗin barin shi ya bar gidan ne ya tafi wata ƙasa wai wata ƙasar waje wai ita karatu. Ni na fi son shi yana gida. Amma abin da yake damu na guda ɗaya, shi ƙubashin nan da kake yi. Hajiya, a matsayina na attajiri a garin nan, kuma ɗan nan shi kenan muke da shi guda ɗaya. Me ya amfani kuɗi na idan ba zan biya ma bukata ba? Me ya amfanin kuɗin? Dan wa nake nema? Idan ba shi sai in zama na ma in daina nema. Menene? Saboda na ce ba na so ya lalace. Kaga irin ta ko? Me haka ka shigo mutane gida babu ko sallama? Ba haka kuma ina kayan da ke jikinka ka dawo da wayannan? Na cire rigar sama ne da takalmina suna cikin mota. To me ya faru? Mun samu hatsaniya ne da wani aboki na sunan shi Kamal. Hatsaniya? Kai da waye kuka samu wata hatsaniya? Waye shi wanda kuka samu hatsaniyar da? Dan waye a nan gari? Kuka samu hatsaniya? Waye babansa a nan garin? Ai lalle ba zan saurara masa ba. Shi da mahaifinsa gaba ɗaya sai na ɗaure su. Haba Alhaji, a matsayinka na attajiri, a matsayinka na mai kuɗi wanda kowa ya sani a cikin garin nan, ya kamata ka yi bincike. Ko shi ne ba shi da gaskiya, bai kamata a ce zaka ce wani wai zaka ɗaure shi ba. Saboda me yasa zaka ɗaure shi? Ya kamata ka yi bincike Alhaji. Soke, shi kenan Hajiya. Bai dace. Ba matsala. Zan bincika. Kai, ka je kai wanka ka shirya ka fito za mu fita. Amma mukutar me yasa zaka ga BC haka bacin ba kai ka aikata laifin nan ba ni na aikata. Kamar ke. Ai duk abin da ya same ka ya same ni. Kuma na yi wa kaina alƙawari ba zan ƙara zuwa lecture ba tare da kai ba. Na haɗa da yi wa zuciyata alƙawari saboda ina so mu rayu tare mu ko mutu tare. Amma ban da abin ka mukutar rayuwar nan da muke tare da ni da kai fa ba mai ɗorewa ba shi. Idan babu mutuwa akwai zuwa. Ya kamata ka gane haka. Fata na ko mutuwa za mu ina so mutu tare. To idan ka riga da mutuwa kuma ba ko da mu mutu za mu kasance maƙotan juna ne, ga kabarinka ga kuma nawa.
ubangiji Allah tabbatar da alkhairi amma ban so kai haka ba. Aminai ne. Wato Aisha kin san wani abu kuwa? A'a zan so a ce ka faɗa. Wallahi ban san me yasa idan muna tare da ke sai na rika jin kunyar ki ba. Duk da nake kallon ki a matsayin ki na kanwata. Sai rika jin kunyar Umma da Abba. Da ma ka daina jin kunya ta kuma ka daina jin kunyar su Umma saboda duk ɓoye-ɓoye nan fa da kake sai riga sun san komai. To fa. Wato kice duk sake-saken da nake yi sun sani ni ne kawai ban sani ba. Sun san komai. Aiki ya sani. Yawwa, ka san me nake so da kai? Yanzu idan na kammala makaranta ta sai mu zo a sha bikin mu da kai. To, duk da cewa dai kin san duk wani abu idan makutar ba zai ba ni ma ba zai yi ba ko? Yin shawara da shi akan haka. Aba ya kamar mutumin da ko budurwa ba shi da shi ba fa ya kula mata tsoron su yake ji kuma ta za a ce mu jira shi. Karki damu da jin magana da ni sannan kuma karki mamakin abin da na faɗa miki. Duk da cewa kin san tare muka yi primary school da mukuta sannan muka yi secondary school kuma muka yi high institution tare. To haka zalika aure ma mun yi alƙawari tare da ni insha Allah. To yanzu shi kenan idan ba zai aure ba ma ba za mu yi ba kenan. Ba wai ina nufin haka ba ne. Tabbas ina son mukutar fiye da yadda nake son rayuwata sannan zan iya salwantar da komai nawa domin in ga tashi rayuwar ta ci gaba. Amma karki damu ba wai ina nufin haka ba ne. Me kuke kira ne ga kayan shaye-shaye a gabanmu? Before mu fara sha, ina da magana Alaska, dan Alhaji mai jaka ba dauri. Let's talk my friend. Yanzu shikenan haka za mu kyale Kamal ba tare da mun nuna mu ba tsarayinsa ba ne, gashi kuma har mun kusa kammar karatunmu a wannan school. A ba kamar ka manta ne? Hakan ne zai tabbatar musu da cewa sun shiga 18 din Alaska, uban 'yan iska. Duk wanda ya ciyo da ni ya sha kuma fito na fito da su yanzu muka fara. Ya ce very good. Wannan haka yake, uban mara uba mai uban ma kai ne babansa. Malam ya kai ne da Allah. Kai, Malam lafiya ku tare mana hanya? mu kake kalla kana tambayan mu lafiya. Kai, baka san waye a gaban ka bane? Waye a gaba na? Oga ne ba. Oga ne. Kai hankali da kanka. Kaga da Allah ku ba mu hanya mu ko kuma duka din ku yi nadama tare mana hanya. To yau in gaya maka, wallahi ƙarshen ku ya zo yau. Ƙarshen mu ya zo, ƙarshen mu ya zo. Sa lokacin fara. Kai har lokacin faɗa ka ware, to mu abincinmu kenan. Aminai ne. Aminai ne. Aminai mun yarjewa zama zami babu sabawa zumunci babu yankewa alaƙar ta yi farawa tunani babu
na warewa tafiya ce mun yi amincewa aminai aminai